Darajarsa kwai girma, in na ganki sai shauki yayi kama da ni aure. So a zuciya daɗi, darajarsa kwai girma, in na ganka sai shauki yayi kama da ni aure. Ki zo ki bani labari na zuciyarki alkhairi da yana da tasiri daban da na kowa. Ki ce farin cikin raina ko za a kyara zance na, gare ki zan jira amsa da za ta fidda ni kewa. Ki ce a duniyar launi da ke kira ni ka gani, zan zo sabida soyayya ko da kwa zan zamo gawa. Ke na baiwa duk dama a zuciya ke ɗai ce, na yarda zan bi ki ko ta ina ki gani yan mata. A duniya ta soyayya, rashin ka ne ake jinya, gare ka dole zan kunya, kana zuwa mafarkina, da na sani a shekeya, duk wanda yayi zai sauya, ina da wanda zan goya, shi zan kira muradina, kai ne gwanin da nayi zaɓi, ana kira kama hobi, roƙo nake gurin rabi, ya bani kai masoyina, a tare za mu yi komai sabida soyayya, duk inda za ka zambe ka, a nan zuwa daren farko. Ke ne dai sai kina kudirce, ke ce yau abun kwatance, yadda na so mu dai kasance, mu ta zama na kauna. Dama so akan gina shi, a turbar gaskiya da kishi, in aka yi shi babu kyashi, ya fi zama da kina abuna. To zo ki ji sirrika na raina, Wani kusan ka ya mijina, tunda kina a duniya na, ki zan ba dukan kulawa. na da kai masoyi. Da fari kamar kina ta shayi, A san batu kawai nake yi, na ce kake tsammani. Midgate Mix. a zuciya daɗi, darajarsa kwai girma. In na ganka sai shauki ne kama da ni aure. In na ganki sai shauki ne kama da ni aure.